Assalamu alaikum jama'a. Sunana Fahimta Aliyu Muhammad. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa a Sa'a TV. Washin aboki yaushe za na ganta, ka taimaka mini ka gana wahalta. Na san masoya za su so na furta, me ya faru na furta na wahalta. Biyo ni sanni dan ku ji ta, ashe makaho ne so na fahimta. Ai wata rana ce ranar Talata, ina gida na ji sallama an furta, murya ta Hafiz ce amsa an furta. Hafiz da hira ya zo ya fara yinta, ya furta labarin yana da tsafta, akwai budurwa mai kyan hali da tsafta. Tana gidan tarbiyya, tsaya ka ji ta, fara a fata fara a zuciyarta. Na kasa jurewa, waya sunanta Aisha ne, auta ake kiranta. Na hautuna nin yaushe za na ganta, Hafiz yaushe ne za mu je na ganta. Yace akwai tafiyar da za ya yi ta, amma da na dawo za mu je ka ganta. Na ce ba komai amma kar ka manta, Aisha ni ba a san tana fagauta. Kamar da wasa na kasa sabu na huta, cikin tunani na tana ɗimauta. Har ma ina hira da zuciyata, ashe cikin soda akwai wahalta. Na fara bin hanya ko za na ganta, ina gaji na tsaya sannan na huta. Dare da yayi na koma sai na kwanta, washe gari haka zan fito neman ta. Ina ta teburi na kawai na ganta, zama da nayi na fara yin batunta. Wai mai ya tsaye da abokina ya fota, wayarsa in na kirawa an kashe ta. Subscribe, kana ku danna alamun ƙararrawa ta yadda za mu sanar da ku da tsarin mun ɗora shirye-shiryen mu.